Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari. Al'amarin so da karuwa tasirin zuciya da ki manta da ke nake in ba ke bari jiya ƙaunar ki da ita dai ado san ki da shi na yi zanzaro kar da ki ce a ƙauna ta ba kyayi ba zo ki tsaya da ni da na san ba za ki cutu ba Fatima sanya a zuciyarki a sokin katari wuce kowa a zuciya ta haske a dangare Fatima baitin ki zana raina sai na yi nazari girma guna shiga rigar dan wata Fatima kowa yana bukatar ki zamo cikin gida lawali ne da raya san ki ya zamto cikin gida ki taho zo ki amshi suna ko bai ki sani Fatima babbar wata babu irin matsayin kirkinta farin ciki na soyayya amma fa na ji tsoro kiran da zaki ce mana a'a kuran da zaki ce no soyayyar aure kauna ko da ba a saba ba kadai ne zaki zanto matata ki zan ya gumma mata ta masunan ki zan faɗi al'amarin so iri haka ba za na bar ki ba kin wuce kowa a zuciya ta haske a dangare Fatima baitin ki zana raina sai na yi nazari girma guna shiga rigar dan wata Fatima kowa yana bukatar ki zamo cikin gari ɗauri ne da raya san ki ya zamto cikin jiga ki taho zo ki amshi suna ko bai ki sani ba Fatima taho yar gata ƙaunar ki ta bi duka jikina sako kan soyayya kar da ki ce baki amsa ba kisan kina da babban suna dan ya fito a farkon rana ba ni taro a kalmar soyayya da san ki ya bi duka jikina taimaka ki amshe ni na yi riko da ƙaunar ki kar ki zan yi alkhairi don buri nake da same ki labarin so ya wuce so ciwon suna ki taimadoki ceto wuce kowa a zuciya ta haske a dangare Fatima baitin ki zana raina sai na yi nazari girma guna shiga rigar dan wata Fatima kowa yana bukatar ki zamo cikin gari ɗauri ne da raya san ki ya zamto cikin jiga ki taho zo ki amshi suna ko bai ki sani ba wuce kowa a zuciya ta haske a dangare Fatima baitin ki zana raina sai na yi nazari girma guna shiga rigar dan wata Fatima kowa yana bukatar ki zamo cikin gari ɗauri ne da raya san ki ya zamto cikin jiga ki taho zo ki amshi suna ko bai ki sani ba fasaha. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari. Ku kasance da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media don samun ingantaccen labarai. Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media. Ku kasance tare da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Thank you. Ku kasance da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai. A ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Su rika kallon wannan tasha ta Sirrinsu. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa. Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media. In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media. Domin kallon nishaɗi ido da ido. Sirrinsu.